gare mu ba wasa ba, baka sha ba ma ki mu sha ba. Rama ya ji kaya ba mu duk dan halak ba zai iya sha ba. Kai da ganin mu aika gane shi ya riga da yi mana komai. Ka gare mu ba wasa ba, baka sha ba ma ki mu sha ba. Rama ya ji kaya ba mu duk dan halak ba zai iya sha ba. Kai da ganin mu aika gane shi ya riga da yayi mana komai. Allahumma sanin ni kaina, yau da gobe safe da rana. Allahu karfafe ni da karfin sayyidina Aliyu gwanina. Allahu in isar sakona ga yan faira masoya guna. In tashi kai tsaye kare in barki in sauka nan gidan ummana. Allah salatu gun manzuna, adadin yan fairan fina. Ali sahabu kan wake na, auliya har ulama ya rabbana cikin aikina. Maza gaban maza ba wai ba, Abul Abbas ban yi fada ba. Kaga mu maliya Ahmad Tijjani baban mu ban ki fada ba. Ruwan faira ba ma ki mu sha ba, Madina kaula ban ki na je ba. Bari na gaida so a cikin so wanda so ya saba a yi ya shi ba. Barhama mu muna bayanka, ga shehu na fi unan naka. Shewa Aliyu na gaishe ka, almajirinka ne mubarak yake mika gaisuwa gunka. Gare mu ba wasa ba, baka sha ba ma ki mu sha ba. Rama ya ji kaya ba mu duk dan halak ba zai iya sha ba. Kai da ganin mu aika gane shehu ya riga da yayi mana komai. Bai kisa duka masa duka, ya mubaraka mabaruka, ya muhaddasa ya umma abi hadola na duka. Da zuci ma ana yin kuka, umma kare kyauta alaka. Saki manya alfarma ki kai ni fadar ki in maki waka. Ki tabbatar dari a dariƙa, ya yawa hala sassauka. Umma kare ba mu hazaka, ki mana su tamfin a halar ki zara zuciya na kuka. Inda rijal ke jambarki, motar anan ka zabga mataki. Ka ɗauki bayi ka ɗau sarki, in ya si jassari mai tsarki. Jazuba adan ta sidoki, mai kurma ke ziyartar tafki. ƙoramar gudanar hairi gausu baya mai abun mamaki. Akan ka ba mu neman sauki, ya shehu ga mu mun dau aiki. Da mun yi shehu kai mana maki, kowa ya zaburo ya taho ku sake shi, shehu zai buga mashi kulki. Ya gare mu ba wasa ba, baka sha ba ma ki mu sha ba. Rama ya ji kaya ba mu duk dan halak ba zai iya sha ba. Kai da ganin mu aika gane shehu ya riga da yayi mana komai. Madakata jidin mun tsira, kowa rike iyas zai shura. Ya shehu ban iyawa duka iya manu ba zumi da dubara. Mun shaida kai yake yin kora, babu shiri da mage da bera. Ba na shiri da duk makiyanka ni yasu walla na faɗa na ƙara. Da safa an ka kamun fara, aure yana buƙatar gara. Da ka faɗa ake saurara, likafani mayakun dole a dole abi kamar kyan sura.
suka ɗauke nauyi a tafiyar mu karmi sanyi mu zaba babu zabura mi ta tayi in ya su ko cikin wani yayi komai kace ayo sai min yi sitira mutuncin bayi kayi mana ka kare mana ni gaban ka zarrawa in juyi in zagaya ta kowane layi ya shehu mu da kai muka koyi mun shige cikin juyayi ka fitar da mu ya bar hawa mu rayuwar mu kai mana samu ya gare mu ba wasa ba baka sha ba makin sha ba ramar ya jika ya ba mu duk dan halak ba zai iya sha ba kai da ganin mu ai ka gane shehu ya riga da yayi mana komai kundin ilahu babban kundi ka shiryar da mu ya hadi lintar jikin mu sama tarodi ya shehu karka bar mu mu faɗi amadan ka shehu da dadi halarar ka shehu da faɗi da zuba suluki sun kare a cikin ka ne suka kauɗi da an kira kami ta nishadi da an yabe kami ta zumudi yayin ya su kai mana buɗi mutar mu shehu ba mu da kaya to ya muradu ai mana lodi kurman baki ba wanda ya san ka zahirin ka ne buyanka ka kwanta duka sharon mai shari mun san da auduga aka saka hanyar ka ce kadai sassauka wanda ya bi ta baya kuka wanda ya ƙi ta to bari in yi shiru a nan wajen akwai wata sarka shibo bai buyaran wanka mai shari'a gami da giga sai an aje ake iya ɗauka sutura ka ƙarai mana in yas cikin ka mu zamo yan wanka ya gare mu ba wasa ba baka sha ba makin sha ba ramar ya jika ya ba mu duk dan halak ba zai iya sha ba kai da ganin mu ai ka gane shehu ya riga da yayi mana komai da alwala ake yin sallah da baki ma ana bulala duk inda ka ga mun kai mun kawo matabbatar mu faila zalla yayin ya su dan su batula karka bari ido yayi balla sa'adin gajin muryoyinmu ta ko'ina a ji mu bulla a zahiri koko a salula ai ta ji muna yin shela mai manufar yan faila manufar mu kwara ɗaya ce Allah da manzan Allah in yasma tattarar al'umma labbaika ya aba maryama arziki wadata suna gare ku ya inya su mai alfarma mai hasada yana shan fama mu tafiyar mu ba ma gulma kai waki ka zo ka tsaya ka natsu wata yar nasiha zama in ka so shi kanka ka soma in ka ki shi kanka ka kima a ganyin ya suna zama kurma bani ji kuma bani gani ya shauto kaman alfarma ya gare mu ba wasa ba baka sha ba makin sha ba ramar ya jika ya ba mu duk dan halak ba zai iya sha ba kai da ganin mu ai ka gane shehu ya riga da yayi mana komai dan jumma ya zamo dan jummai da lafiya ake yin komai aikin da ka raba ka ba mu shehu dole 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 mu cimmai istighfar mimi mai misalati gummai komai hailala muna yi yan faida ga mu da tsafta ko a kalamai na toshe kunne banjin komai jarumi uban jarumai limami uban limamai dan fatiha domin umma hani tsarkake mu mun zama jarumai
shewa aikin yanzu muka fara, ku yarda mi ta yi shi mu ƙara. Na muke nufin sa'aya waƙar ga ta wuce yan faira, waƙar ga da kuɗe saurara. Shababu Ali su suka tsara, Shababu Ali su suka rera, waƙar ga ta wuce yan faira. Da kawo a cikin yan faira, ya shehu na cikin yan faira, amarya na cikin yan faira. Yan hikaya ma ɗan faira ne, motan malam na Usman Wanka.